yace ci masa mutunci, wani ya dauko na tinibu ya zage shi ci masa mutunci. To ba ruwan Allah da kai wane ne kake so abin nan, wanda ka ce mutunci don kanka. Mutum yana tara wa kanshi laifi. Siyasa ba hauka bane da zai halatta cin mutuncin musulmi. Siyasa ba hauka bane da zai halatta zubar da jinin musulmi. Siyasa ba hauka bane da zai halatta halakar da dukiyar musulmi. Kullum mu ba ma iya faɗan alheri. Kullum bakin mu baya iya faɗan alheri, sai dai sharri da jafa'i da fitina da musiba da kaza. In an zabi wannan, to billahi allazi sai an ga bala'i, sai an ga jafa'i, yan arewa sai sun ga kaza, ninkin baninki. In an zabi wane Mr. B, sai an ga bala'i da kaza da kaza. Kullum babu fatan alheri. Kullum ba a sa tsammani ga Allah. Kullum ba a sa tsammani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a iya cewa to Allah Ubangiji zaba mana mafi alkhairi. In ma akwai sharri, a tada Allah ya canja sharri, Allah mai da shi alkhairi. In sha Allah kasanmu za ta dore, in sha Allah za mu samu zaman lafiya, in sha Allah abinda muke tsoro zai kawo. Allah madaukakin sarki da ya fito da su, Allah Ubangiji ya yi amfani da su wajen zaman lafiya. Mu ba za mu iya faɗan haka ba. Sai a fito da wannan, a jero maka waɗansu ƙaƙale-ƙaƙale na sharri da jafa'i. Wannan ma a fito da wancan, to su ɗin ne yanzu suka fito. Su ɗin ne suka fito. Saboda haka don girman zatin Allah, mutum mai dabara, mai dabara wa lahiransa, wallahi tallahi ya kare harcensa. Duk musulmin da kai wa kazafi, sai Allah maɗaukakin sarki ya bi masa haƙƙinsa. Ko kafiri ka cuce shi ka masa ta'addanci bi gairi haƙƙin, wallahi haƙƙi ne da Allah baya shiga tsakani. Mu daina gani muna salloli, muna nafilfilu, muna ɗan abin nan, za su tafi wajensu. Wanda kake ƙin kake masa ƙazafi, shi ne zai tsaya kwashi ladanka. Hidima da kake, ibadin da kake yi, shi kake tarawa, baka sani ba. Mu yi hattara, mu koyi faɗan alkhairi. Wa qulu lin-nasi husnan, a faɗi magana mai kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mutum ya faɗi abu mai kyau kawai. Kullum mu riƙa kyautata zato ga Allah. Allah nan mai canja mutum ne, mai canja abin da ke zukata ne. Kada mu yadda irin mugun ƙabilanci ɗin nan, mugun ɓangaranci, mugun kaza ya shiga tsakaninmu. Yawwa. Kawai in baka son wani, in zaɓe ya zo ka zira ga wanda nake so, shi kenan. Ba mai tambayan ka gobe kiyama me yasa baka zaɓi wannan ba, ba mai tambaka. Amma ka ce masa kaza kaza, za a tambaye ka. Wallahi tallahi za a zambaye ka. Mutane suna kuskure, ayyukan mutane na tafiya, za a ji mamaki fa gobe kiyama sakamakon harce da girbe-girbensa. To, mu yi wa ƙasanmu fatan alheri. Mu yi wa ƙasanmu fatan alheri. Wani abu mai kyau in aka gan shi a ƙasan waje, ya ce to kalli wannan ƙasa kaza, kalli wannan banzan ƙasan. Kullum haka za ka ji, banzan ƙasan, banzan ƙasan, banzan ƙasa. Kullum maganan mu kenan. Wannan dai saƙo ne, da fatan Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi.